A kan idanuwarta, ƙawanta ta mata musayar jaririya wanda suke kwance a gado ɗaya a asibiti. Bayan da suka wuce, ta zo ta mayar da jariran yadda suke tsawon shekara 18. Ƙawarta tana azabtar da ‘yarta na cikinta, duk a tunaninta yarinyar wannan ƙawar tata ce. Kullum sai ta je gidan ƙawarta domin ta ga wannan yarinyar. A cewarta, tana son wannan yarinya ne saboda ta kasance ‘yar ƙawarta. Tana dukan ‘yarta haɗe da wulaƙanta ta a gaban kowa ba tare da sanin cewa ‘yarta na cikinta take yi ma wannan azaban ba. Sai dai duk da wannan azabtarwar, ƙawanta ba ta taɓa ce mata komai ba saboda ta san menene yake faruwa. Kuma ba ta taɓa nuna mata ko kuma gaya mata cewa ta san cewa ta yi musayan jarirai ba. Wani shiri ta shirya a cikin zuciyanta inda take gaya ma ƙawarta cewa gobe ne zagayowar haihuwar yaransu, kuma tana so a gobe ta damƙa kamfaninta a hannun ‘yarta da gaba ɗaya dukiyoyinta da ta mallaka. A fili Yuna ta nuna farin cikinta sosai, tana tunanin cewa a gobe lokaci ya yi da za ta amshi ‘yarta daga hannun Melissa. Ana gobe birthday ɗinsu ma, Yuna sai da ta kama Alya ta mata dukan tsiya sannan ta ja hannunta suka tafi. Ganin azabtarwar da take ma Alya ya yi yawa ya sa mijin Melissa ya yi mata magana cewa me zai hana ki yi ma ƙawarki magana? Sai ta ce mishi ita ce mahaifiyarta, duk tsiya ba za ta yi abin da zai cutar da ita ba ai. A zuciyarta kuwa cewa ta yi gobe zan ga yanda Yuna za ki ji. Idan kika gane cewa wanda kike azabtarwa ita ce ‘yarki ba ‘yata ba ce. Ranar birthday kowa ya yi gayu yana farin ciki, amma banda Aira da take ɗingishi, Yuna kuwa ba ta damu ba saboda tana ganin ba ita ba ce ‘yarta ta asali ba. Melissa ta ce ma Yuna bai kamata ki duke ta ba, yau ranar zagayowar haihuwar shekaransu ne. Yuna kuwa ta ba Melissa amsa da cewa kar ki damu ai jaka ce, nan da kwana 2 za ki ga ta warke kamar ba ita aka ma duka ba, kai ta dukan mutum amma baya ji. Bata gama maganar ba ta lura da ciwo a hannun Zoya. Ta yi sauri ta riƙe hannunta tana tambayar iyayenta garin yaya Zoya ta ji ciwo a hannunta. Mijin Melissa ya ba Yuna amsa da cewa ta ji ciwo ne lokacin da kike dukan taki ‘yar. Daga wannan kwalban da ya fashe, shi yasa ita ma ta samu nata ciwon a wurin. Nan Yuna ta kama masifa inda take shiga ba ta nan take fita ba, gaba ɗaya ta ma manta a gaban su waye take. Tana ƙoƙarin tona ma kanta asiri. Ƙaninta yake gefe yana ganin ta kusa sauka a kan layi. Da alama ta manta a gaban su waye take magana. Ya yi sauri ya dakatar da ‘yar uwansa haɗi da wayan cewa Melissa ba ta ce komai ba. Saboda gajen haƙuri irin na Yuna ta ce wa Melissa wai yaushe ne za ki ba ma ‘yar taki kamfanin? Melissa ta ce mata nan ba da jimawa ba. Yuna ta ji daɗi sosai a zuciyarta, a daidai lokacin ne kuma kira ya shigo wayarta. NDA test ɗin da ta bada a yi mata ya fito, ƙanin ta yi mata signal da ido domin ya je ya amso ya dawo. Melissa ta fara bayanin cewa a yau ne za ta miƙa kamfaninta da duk wata dukiya nata zuwa ga ‘yarta. Yuna ce ta taho cike da ƙwarin gwiwa domin taya Zoya murna. Ta tura Aira gefe. Ta kamo hannun Zoya ta ce, ni ce nan asalin mahaifiyarki. Daidai lokacin ne ƙaninta ya dawo ɗauke da sakamakon gwajin abin da ke cikin takardar. Shi ne zai zamo sillar canzawar komai. Asalin labarin a cikin asibiti shekara 18 baya ya nuna Melissa da ƙawarta suna naƙuda lokaci ɗaya. Mijin Melissa da kuma ƙanin Yuna suna ƙofar labor room suna jiran tsammani. A kuma daidai lokacin ne dukkansu suka haihu, kowacce ta haifi ‘ya mace. Kowaccensu aka ɗauko jaririyar da ta haifa aka nuna mata ta gani. Da aka kawo Melissa nata jaririyar sai ta lura akwai wani tabo a hannun jaririyarta. Suna zaune gaba ɗaya da Melissa da kuma mijinta. Ta kalli mijinta tana cewa ni da Yuna mun haihu a rana ɗaya, wannan abin mamaki ne. Melissa ta juya ta kalli Yuna ta ce a matsayinki na sakatariyata kuma mijinki direbana ne wanda ya rasa ranshi a wurin tuƙa ni. Ina miki ta'aziyyar rashin shi. Kuma daga yau duk wani nauyi naki da na ƙaninki da na abin da kika haifa
zai dawo ƙarƙashina, zan ci gaba da kulawa da ku. Godiya Yuna na yi mata, ta nuna cewa ta ji daɗin wannan abin da ta yi mata. Bayan Melissa ta tashi daga barci sai ta ga bata ga Yuna a inda take kwanciya ba. Cike da mamaki ta ce, to ina Yuna ta je, ina kuma jariranmu suka tafi? Ta sauka daga kan gado ta nufi ɗakin da ake ajiye jarirai. Ta ba shi amsa da cewa babu wanda zai gan mu, Melissa tana bacci. Yuna ta ci gaba da magana cikin fushi tana cewa, karatuna ya fi ƙarfin a ce na zauna a matsayin sakatariyarta a wannan kamfanin. Ni ce ya kamata a ba ma CEO ɗin kamfanin, shi kuma wancan sakarar mijin nawa da na sa ya kashe Melissa sai bai kashe ta ba, shi kaɗai ne ya yi hatsari ya mutu. Yayin da Melissa tana laɓe tana jin su, kuka ne ya ƙwace mata ta rufe bakinta. Sakamakon abin da ta jiyo ƙawarta tana faɗa ma ɗan uwan. Yuna kuwa ta ci gaba da cewa, tunda duk inda na ɓullo mata sai ta tsira, to zan sa ta reni 'yata, ni kuma zan reni 'yarta. Duk wani haushi nata da nake ji sai na sauke shi akan 'yarta. Musayan jarirai suka yi, suka ɗauki jaririyar Melissa suka aje ta a inda na Yuna take. Suka ɗauki na Yuna suka ajiye a inda jaririyar Melissa ta ajiye nata. Duk wannan musayan jariran da suke yi ba su san cewa Melissa tana kallon su ba. Bayan Melissa ta tabbatar sun tafi, sai ta zo inda jariran suke. Ta buɗe hannayensu, nan ne ta gano jaririyarta mai tabo a hannu. Ta ɗauki nata ta mayar da ita asalin inda take, ta ɗauki jaririyar Yuna ta dawo da ita ma asalin inda take. Sannan in dai ina raye ba zan taɓa bari wani abu ya cutar min da ke ba. A zuciyarta ta ce, kenan yanzu da a ce ban tashi daga wannan baccin ba, kuma da a ce yarinyata ba ta da wani tabo a hannunta, shi kenan tsarin Yuna ya tafi daidai. Ta mayar da yaran inda suke, sannan ita ma ta koma ta kwanta. Maman ta ce mata sosai ma. Daidai wannan lokacin ne Yuna da kuma ƙaninta suka shigo gidan. Ta ce ma Zoya, gaskiya kin yi kyau sosai, ina fatan kina son rigan da na siyo miki. Ta ce na gode. Yuna ta ce, Zoya gaskiya ke kyakkyawa ce, ba kamar wancan banzan yarinyar tawa ba. Melissa ta tashi ta ce, kar ki ƙara zagin Arya a gabana. Yana da kyau ki je ki koyi yadda ake rainon yara. Yuna ta ba ta amsa da cewa wannan sakarar yarinyar da ko an doke ta ba ta kuka. Ban san ina ta ɗauko wannan baƙin halin ba. Ni sam ko ƙaunar ganinta ma ba na son yi. Yuna ta kalli Aryana ta ce, tsayuwar me kike a nan wurin, ko sai na ce ki zo? Aryana tana ƙarasowa Yuna ta falla mata mari. Ta ce mata, ki yi haƙuri mama. Kamin ta ƙara rufe baki, ta ƙara wanka mata wani mari. Ƙanin Yuna ya ce ma Arya, wawuya kawai. Kamin ta ƙara wani magana, still ta ƙara maka mata wani mari. Mijin Melissa ne ya miƙe yana ce mata, bai kamata ki kasance mai saurin hannu haka ba. Kina a matsayin uwa. A fusace Yuna ta juyo take ce masa, don ma ban yi mata dukan da sai ta ji ta gummaci ta mutu ba. Melissa ta katse ta da cewa, ya isa haka, mu yi abin da ya tara mu a nan gurin. Melissa ta ba ma Zoya umarni akan cewa ta ɗauki Arya su shiga cikin ɗaki ta gyara ta, ta wanke mata jinin da ta ji ciwo a cikin jikinta. Ta ce mata, to mama, haɗi da kama hannun Aryana suka wuce cikin ɗaki. Yuna ba ta damu ba sam da halin da Aryana ke ciki, duk ta faffasa mata jiki. Ta kalli Melissa ta ce, na ji shawarar da kika yanke na miƙa wa Zoya kamfaninki a gobe ranar birthday ɗinta. Melissa ta kalli Yuna ta ce, hakan na yanke. Akwai wani matsala ne? Yuna ta ce, a'a. Ta ayyana a zuciyarta, kina mallaka mata kamfanin nan gobe zan ƙwace 'yata. Ina ƙwace 'yata gobe, shi kenan kamfanin ya zama mallaki na. Ita ma Melissa magana ta fara yi a zuciyarta, inda take cewa, Yuna, a tunaninki ke ɗin mai wayo ce, kina ganin gobe za ki ƙwace 'yata sannan ki ƙwace kamfanina. Ba ki san duk na san wani shirin ki ba a kaina. Aryan inda kike azabtarwa, ita ɗin ce dai 'yarki. Aryan ta shiga ɗakin Zoya sai ta kasa taka kafet inda ke ɗakin. Ganin haka ya sa Zoya ta taso ta kama hannunta ta ce mata, kar ki damu, idan ya yi datti za a wanke. Aryan ta ce, ɗakinki ya yi kyau,
kayan da kika sa ma sun yi matuƙar yi miki kyau. Zoya ta ce ke ma idan kin sa kayan za su yi miki kyau. Zoya ta ce ma Aryan ga wannan sabon kayan mamanki ne ta bani su kyautar birthday ɗina, saboda haka ki ɗauka na baki. Da farko Aryan ta ki amsar kayan ta ce ma Zoya idan na sa mamana sai ta kusa kashe ni. Tsautsayi ya sa ta Arya dage ta kan karɓi dole wannan sai ta kayan na karɓi Zoya kayan ta sa haɗi da yi mata godiya. lokacin Da ta sa mamanki cewa kayan ni ne na baki kayan. tana saka Kin ga gobe rigan Zoya zagayowar tana ƙara ranar gyara haihuwar mata mu. rigan. Melissa ta Ya shigo kamata ki ɗakin sa tana cewa sabon gaskiya kaya. kayan nan sun yi miki kyau Arya. Yanzu takalmi ne kawai ya rage. Ga wannan a matsayin kyautar zagayowar haihuwarki. Takalmi ne a cikin kwali. Melissa ta miƙa ma Aryan ta saka. Aryan ta karɓi takalmin ta ce ina matuƙar godiya da kyautanku a gare ni. Ta amshi takalmin ta sa ya yi mata kyau sosai da ‘yar take tafiya saboda ba ta saba saka takalmi mai tsini ba. Yuna ce ta shigo ɗakin haɗi da fallawa Zoya mari ta ce wa ya ce ki sa kayan da na ba ma Zoya? Zoya ta ce ki daina dukanta. Ni ne na bata. Yuna ta ce me yasa za ki bata kayan da na siya miki? Idan kayan bai miki ba ne sai ki faɗa min in je in canzo miki wani. Haɗi da kama hannun Zoya ta ce kar ki damu zan siyo miki waɗanda suka fi wannan kyau. Amma sai Zoya ta ce mata ni ba abin da nake nufi ba kenan. Dama na ga gobe ne zagayowar ranar haihuwarmu. Bai kamata ta sanya tsofaffin kaya ta je wurin shagalin biki ba. Shi ya sa na ɗauki wannan na bata ta saka. Ganin rigiman ya ƙi ƙarewa ne ya sa Melissa ta ce Zoya tana da kaya da yawa saboda haka don ta ba ma Arya wannan ba wani abu ba ne. Bai kamata gobe birthday ɗinsu ta sa kaya mai datti ba. Yuna ta ce wa Melissa sai me don ta sa kaya mai datti? Matsayinta ai bai kai ta sa wannan kayan ba. Melissa ta ce kada ki manta wannan yarinya dai ‘yarki ce. Yuna ta ce to ni me ya dame ni ko mutuwa ta yi? Haɗi da cewa maza ki cire kayan nan. Ganin ta tsaya ba ta da niyyar cirewa ya sa a fusace ta ƙaraso inda yarinyar take. Faɗuwa Aryan ta yi a ƙasa hannunta ya bugi wani kayan kwalliya da suka yi amfani da shi. Nan take jini ya fara zuba a hannunta. Zoya ta zo da sauri domin ta ɗaga Aryan a ƙasa. Yuna ta ce mata kar ki ɗaga ta kar ki kuskura ki taɓa ta. Kar ta goga miki warin ƙashinta. Kuma dole ne ta cire wannan kayan da jikinta. Aryana ta ce mama da sauri. Yuna ta dakatar da ita kar ki ƙara kirana da mama. Cikin fushi Melissa ta ce gaskiya abin naki ya yi yawa. Kina firgita yaran nan fa. Tai maza ta kama hannun Zoya ta ce mata wai da gaske kin firgita? Zo mu je in baki wasu kyaututtukan da na siyo miki. Bayan sun fita daga ɗakin ne Melissa ta tsuguna haɗi da kamo hannun Aryan ta miƙar da ita tsaye. Ta dafa kafaɗarta ta ce ki yi haƙuri mahaifinki ya mutu tun ba a haife ki ba. Mahaifiyarki kuma tana da wani ɓoyayyen manufa a zuciyarta. Kar ki damu wata rana sai labari. Aryana ta ce wa Melissa na so a ce ke ce mahaifiyata. Melissa ta dafa kafaɗar Aryana ta fara tunani a zuciyarta. Ta ce Yuna zan ga yadda za ki ci gobe idan kika tsinta cewa wannan yarinyar da kike azabtarwa kike ba ma wahala ita ce asalin ‘yarki da kika haifa. Bayan wasu awanni Melissa da mijinta haɗi da kuma Zoya suna zaune a falo. Ihun Aryan kawai suke ji daga sama. Alama mamanta dukanta take yi. Zoya ta ce mama ya kamata mu je mu ceci yarinyar nan. Zoya ta ƙara tambayar mahaifiyarta mama anya kuwa ita ce ta haifi yarinyar nan saboda ta ga dukan ya yi yawa. Melissa ta ba ma ‘yarta amsa da cewa ƙilan ta yi mata wani laifi ne shi yasa take hukunta ta. Shi ma mijin nata ya sa baki yana cewa ko dai za su haura sama ne domin su ceci wannan yarinyar. Melissa ta ce mishi a'a babu ruwanmu wannan tsakanin ‘ya da uwa ne saboda haka bai kamata su shiga ba ai ta fi su son ‘yar nata. A zuciyarta kuwa cewa ta yi Yuna kada ki damu saura ‘yan awanni kaɗan. Za ki yi nadamar duk abubuwan da kika ɗauki tsawon shekara 18 kina aikatawa.